Jama'a assalamu alaikum, ina muku gaisuwa da fatan alheri na musu rana na duniya gaba daya. A yau na zo muku da babban tsaraba, sunana dai Abdullahi da kuka sani da Babulaye. Yau na zo muku da tsarabar magunguna kala-kala. Hakika kwana biyu ana ta mun tambaya kan wasu magunguna su ni kuma lokacin babu su a ƙasa, amma yanzu insha Allah suna available. Wannan da kuke gani wannan maganin zuma ruwan tula kenan. Wannan magani an hada shi ne da zuma da wasu saiwan itatuwa, so kuma habal ne, bai da side effect, yana maganin sanyi, yana maganin ƙaiƙayin gaba, yana maganin irin farin ruwa yana fitowa mace haka, sannan kuma har da nan ne wannan sha'awa dai, irin ni'ima, daukewar ni'ima dai, zafi yayin saduwa dai. Okay. Sannan kuma wannan da kuke gani yana irin zagan ana saduwa da mace na jin zafi, ko kuma mace zaga ni'imanta ya dauke gaba daya, ba ta da wani ni'ima haka, kawai an zo ana saduwa da ita sai dai kawai ta yi ba wai don jin daɗi ba. To wannan maganin insha Allahu shi yana maganin su, wato zuma goron tula kenan. Sannan kuma wannan maganin yana wannan kuma da kuke gani yana maganin ciwon baya, ciwon gaba da gaɓoɓi, da kuma irin kasalan nan zaka dinga jin yawan kasala, irin ko da yaushe baka da kuzari a jikinka, gaɓoɓinka na ciwo, ƙaiƙayin irin zaka ji ƙoƙon gwiwanka nan daga ciki yana ma zafi da sauransu. So wannan insha Allahu yana magani. Wannan kuma da kuke ganin shi sunan shi emergency, wato manpower. In mutum bai da kuzari wajen mace haka, yana saurin kawowa da wuri, ko kuma bai da ƙarfi haka, in ka sha wannan insha Allah awa biyu ma sai kai, shi ake ce mai emergency. Wannan kuma da kuke gani ingantaccen maganin nono ne, wato na breast, wanda zai sa nonon mace ya ƙara girma, ya tsaya ko ya kwanta insha Allah zai taso. Su ya danganta da irin in tana shayarwa ne, ko kuma irin yaranta ɗaya ko biyu, insha Allah in dai baki wuce yara 3 ko 4 ba, so wannan zai miki aiki sosai, yana maganin nono sosai. Sannan kuma muna da na wannan na ruwa ne na breast, wannan kuma na shafa shi ake yi, wannan kullum ana shafawa, kuma islamic ne, habal ne, bai da side effect. Wannan shafawa ake yi kullum, insha Allah za su gyam su tsaya. Sannan kuma wannan da kuke gani wannan maganin basir, shawara, sanyi. Yawa, wannan kuma da kuke gani maganin basir ne. Basir, akwai basir mai tsaro, akwai basir da fito da dubara, akwai basir da zai hada ka katabas kai ta irin yawan kashi gutsu-gutsu haka. Basir fa haukatarwa yana yi. So wannan maganin basir ne da shawara insha Allah, kuma ingantacce ne kuma sahihi ne. Sannan kuma insha Allah wanda kana da basir kai amfani da wannan, insha Allah za ka samu sauki. Wannan fa me? Ka dinga ba da gap saboda in aka zo aka ce za a dinga yanka. Wannan kuma da kuke gani sabulu ne na gyaran fata, wato za ka ga in akwai wasu tabo-tabo a jikin mutum ko mace haka, irin ƙwaraje sun fito mata sun yi baki bayan sun warke, ko kuma fatan mutum irin tana fito da ƙwaraje ko wasu tabo-tabo haka, wannan insha Allah kana wanka da shi ko kina wanka da shi, both maza da mata su yi amfani da shi, insha Allah fuskarki za ta dawo smooth clearly insha Allah. Wannan ba dai ka ba da gab. Okay. Wannan kuma maganin sanyi ne, shi ma sanyi na gaɓoɓi, sanyi na jiki, sanyin da zai sa ka ga nan ɗinka ya ɗaure, nan gaɓoɓinka ba su da ƙwari, sannan kuma yana fito maka da ƙwaraje, ko kuma ƙaiƙayin gaba, ko yana fito ma mace da farin ruwa, ko ya kama gaɓoɓinta, insha Allah wannan yana maganin shi. Wannan kuma wace ne magana sai wannan ne Na baya. so sannan kuma wannan da kuke gani maganin hips ne. Wannan yana ƙara fito da mace sosai, yana sa hips ɗinta ya buɗe. Wannan kuma dai bai da side effect insha Allah, na gargajiya ne, na islamic ne. Wannan ko? So wannan kuma da kuke ganin shi slimming kenan. Wannan maganin rage kiba ne. In kana da tumbi sosai, in kana so ka rage, insha Allah in kai amfani da shi ko kika amfani da shi, tabbanki zai sauka in kina amfani da shi a hankali, wato na wanda zai saukan maka da tumbi. Kuma sannan
duk inda mutum yake a faɗin duniya za a iya kai mai maganin, da inda kake maganin zai iya samun ka, zai iya riska ka. Sannan kuma kamar yadda ake yawan mana korafi, yawanci za ka ga delivery din bai zuwa da wuri dama. Inda kana wata ƙasa, ko kana Libya ko kana Algeria ko Saudiya ko Qatar ko Dubai ko ina ne, so yana ɗan ɗaukar sati ɗaya haka kamar maganin ƙarasa wajen ka. Amma insha Allah duk inda kake a duniya za ka iya mana magana, kuma za a iya tura ma shi ko ta post office ko ta ko'ina.